Dan gwari. Wayo! Dala Ibro kar kai mani fitilwa. Ni ne dan Allah ka kwanta da. Wayo! Jama'a ku taimake ni. Wayo! Gadiyan. Me waye da? Baba zo dala ka taimake ni. Assalamu alaikum. Lafiya dan gwari? Lafiya. Dan gwari. Ya akai. Fitilwa. Ina fatarwa. Kana ina? Ga Ibro ga kulu. Ga Ibro ga kulu. Ba su bane. Haba. Wannan ayyayanka ne. Baka gane ni bane baba? Wannan hannaku ne dan wajen Ibro. Ga magajin kulu. Ba gane ni bane. Ba gane ni bane. A ce Ibro ya tafi Ibro ya dawo. Kulu ya tafi Kulu ya dawo. Kaga bakin? Na ga baki. Yawa. Ayya. Allah mun gode maka. Girma ne wallahi. Allah mun gode maka. Allah ka kam lokacin da zaka share mu mawaye muna kuka babu Ibro ga Ibro ya dawo. Gaskiya ne dan gwari. Allah ya raya muna ku. Amin. To baba zo Dan gwari. magana guda biyu ne. Haka yake. Ibro mutumin kirki ne. Gaskiya ne. Annabi kama ka rike amana ka zama mutumin kirki. Halin ba. Amana guda ɗaya ne. Ibro masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ka rike amana. Ka so Allah ka so Annabi ka rike mutuncin jama'a ka rika sadaka kana duba jama'a tausayin talaka. Ku rike iyaye. Da kakanni a nemi albarka. Kada a sa kudi a gaba a sa mutunci. Inda kudi bai yi amfani ba mutunci na yi. Dan adam shi ne mutum. Al'umman Najeriya da yaro da baba mace da namiji dogo da gajere fari da baki siriri da mai kauri mummuna da mai kyau mai dariya da mai kumburi musulmi da kirista. Ga Ibro ga Kulu. Kofi uba. An mutu an dawo. Ku rike al'umman iyayenku. Al'umman iyayenku su rike ku. Sai kaji. Mutanen Ibro ga dan gwari ga Ibro ga Kulu. Duka wanda yana neman marigayi yi neman ga yayan zo na neman abin da za ku faranta rai. Allah ya gafarta mishi. Mu yi mishi addu'a. Kuma gaskiya ne ka faɗa dan gwari.